ɗaya daga cikin makami mai tasiri wajen yaƙi a yau akwai social media. Akwai waɗannan kafafe, gidajen talabishin daban-daban, gidajen rediyo daban-daban, wadda musamman an samar da su ne domin yaƙar ku da yaƙar tunaninku, da yaƙar al'ummarku, da gurɓata tarbiyyarku, da canza ku daga yadda kuke a halin nagarta zuwa gurɓatacce. Waɗannan gidajen TV da ake kafa su domin yada alkhairi, waɗannan gidajen rediyo da ake kafa su don yada alkhairi, waɗannan 'yan jaridu da suke tsaye wajen isar da alkhairi cikin al'umma suna bukatan karfafa. Duk wanda ya tashi zai yi wata hidima ma al'umma ko ma addini, ko karfafe shi, ko karfafe shi. Wannan shi zai sa a gudu tare, a tsira tare. 'Yan uwana masu albarka, yana daga cikin abin da nake so na ja hankalinmu daga ƙarshen darasin game da abin da ya shafi mu'amalar wayoyinmu, waɗannan kafofi da duk muka yi ambato a kansu. Shine akwai waɗansu abubuwa na rashin tarbiyya, na ha'inci da rashin dattako da yawa cikin musulmai suka samu kansu, wadda suke amfani da wayoyinsu a kansu. Mu yi ƙoƙari waɗannan abubuwa mu gyara su. Laifi ne a musulunci, laifi ne a musulunci almajalis amana. Laifi ne a musulunci kana magana da wani a waya ka dinga rekodin maganarsa bai sani. Ha'inci ne, ka daina. Abu ne da zai rusa ka. Kar kuna magana da wani ka dinga naɗe maganarsa bai san kana naɗewa ba. Yau har almajirai sun shiga wannan masifa. Mutum ne zai kira wani, suna magana, shi wadda ake maganan da shi ya sake zuciyarsa yana bayani watakila akan sirrinsa ne, shi kuma wancan yana naɗe abinda ɗan uwansa yake gaya mishi. Wannan ha'inci ne, ha'inci. Laifi ne a musulunci ku zo kuna tare da jama'a ana zaune, wani yana magana ka kunna wayarka kana tare maganarsa. Ha'inci. Musulmai ku daina, ba kyau. Ha'inci ne, ana zaune wani yana magana kana ɗaukan maganarsa bai san kana ɗauka ba, sai gobe ko jibi ya ji kaya da. Ha'inci ne ka faki wani ka dinga ɗaukan bidiyonsa bai sani ba. Ha'inci. Ka fake ka karkata wayarka kana ɗaukansa, shi bai san kana ɗaukansa ba. Wannan ba ɗabi'ar musulmin kirki ba ne. Yana daga cikin nau'in waɗannan ha'inci shine ku yi magana da wani ya tura maka wani voice note, kai kuma ka tura ma wani ya ji. Musamman abin da ya shafi sirrinsa. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Ya gaya maka wata magana da ta shafi sirrinsa ko rayuwarsa ko wani abu da ya shafe shi, kana ajiye da shi a wayanka, kai kuma sai kai fodin dinsa ka tura ma wani ya saurara. Shi yana ganin da kai da shi kuka yi magana, alhalin da wane da wane da wane ma sun ji abin da ya faɗa. Ai yana tare da su, inda su ma yana so su ji da shi kenan sai ya sanar da su. Laifi ne a musulunci kana magana da mutum a waya ka sa handsfree waɗansu su ji ba tare da ya sani ba.
shi a tunaninsa da kai kuke magana, kai kuma ka buɗe wayar ta yadda waɗansu suna jin abin da yake faɗa, wadda ka san inda ya san suna ji ba zai ji daɗi ba. Don Allah mu kyautata mu'amala da wayar, kar ka cire kuɗinka ka sayi wayarka ta zama maka sanadiyar mummunan hisabi a ranar alkiyama. Ba mu da wata doka da yau za ta tilasta mu sai mun yi haka, mu ne da mu yi makan mu fada. Akwai wani dan sanda da zai bi ka ne ya ce sai ka bi Allah? Babu. Amma in muka yarda cewa abubuwan da muke yi ba kyau za mu gyara, wallahi da mu samu taimakon Allah. Waɗannan abubuwa da muka faɗa, waɗannan abubuwa da muka ambata, ai mu ne za mu gyara mu kanmu da kanmu. 'Yan sanda ne ko sojoji za su zo su ce maka ga gidan rediyon da ya kamata ka ji ga wanda bai kamata ka ji, kai da kama kan ka faɗa. Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.